ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya ilimi shine rayuwar al'umma baki ɗayanta. Dukkanin wanda Allah ya bashi ilimi to ya gama raya shi. Shi yasa ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin suratu Taha a aya ta 114. Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qur rabbi zidni ilma, ka ce ya Allah ka ƙara min ilimi. Ma'ana kaga dai irin ɗumbin ilimin da Allah ya ba wa manzon Allah, wanda ba wata halitta da ya halitta wanda ya taɓa bata ilimin da ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tare da haka a cikin alƙur'ani mai girma ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa da shi shane Allah ya ƙara maka ilimi. Kuma annabi ya faɗa cikin hadisi yake faɗa cewa yana daga mafificiyar addu'a ga dukkanin musulmi su rinka cewa Allah ka ƙara mana ilimi, ka amfanar da mu ilimi. Sannan Allah ya faɗa a cikin suratu Zumar aya ta 9 ya ce ƙul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun innama yatazakkaru ulul albab, cewa ka gaya musu za a daidaita wanda yake mai ilimi da wanda ba shi da ilimi. Allah ya ce masu iya tintintini akan wannan su ne ma'abota hankali. Mai hankali shi zai iya gane bambanci da tazara da take tsakanin mai ilimi da wanda ba shi da ilimi. Sannan Allah ya sake faɗa a cikin suratul mujadala aya ta 11. Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma daraja. Ma'ana Allah yana daga darajar waɗanda suka yi imani daga cikinku, amma waɗanda muka ba wa ilimi darajat. Kaga a nan gurin Allah ya ce wanda suka yi imani za mu daga darajarsu, amma da ya zo ɓangaren masu ilimi sai ce za mu daga darajojinsu, saboda mai ilimi darajoji ne da shi ba daraja ƙwaya ɗaya ba. Sannan Allah ya sake faɗa cikin suratul Fatir, Allah ya ce inna ma yakhshallaha min ibadihi al-ulama'u, wanda ke jin tsoron Allah cikin bayinsa su ne malamai. Ma'ana a ajin farko, a sahun farko, a lamba ta farko, waɗanda in an ce masu waye suke tsoron Allah to ka ce wanda ya san Allah, masu ilimi. Masu ilimi su ne masu jin tsoron Allah, haka Allah ya buga musu stamfi. Idan ka koma cikin suratu Ali Imran, Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi, sai ce qa'iman bil qisti. Allah ya shaida, mala'iku sun shaida, mabuta ilimi ma sun shaida cewa Allah tsaye yake bisa gaskiya da adalci. To idan ka duba shaidar mutum nawa Allah ya faɗa,